Sarauniya TV, tashar al'umma. Sanani na so da nake miki daga Allah ne, ki matso kusa ban so ba na barki mai sona. Mai ganyadi na san ba zai ki kunci ba, sai alkawar zuciya ba za na karya ba. In ne akwai kyara ya ba za na canza ba, ko mutuwa na san ba za ta ɗauka ba. Da jinin jiki numfashi sanadin so ne, saka rikide sunan ki suke ta zanawa. Ni zuciya ta san ki kawai ta kankama, banci da sha a jiki tilas na yorama. Burin dukan mai nema ne ya yo sama, akasin hakan shi ke sawa a zauce ma. Ki fahimci so shi ma bayan halitta ne, a cikin jiki fatan sai ya samu dacewa. Zafin wuta kuna bai kai da fin so ba, har birna da kuna ba za ya kai so ba, ko dorina zafin da ba za ya kai so ba. So kan kifar da mutum ko bai shirya ba, mai taimako wannan bawan Allah ne, tsanani wuya ba za ya lazumci sharri ba. Da nake miki daga Allah ne, sanadi na so an rasa rai da ba za a irga ba, sanadi na so an taba yau ba a waiga ba, sanadi na so an yi kisan kai ba a san rai ba, sanadi na so an yawaye ba a dace ba, sanadi na so wani na can kurkuku zaune ba ci da sha ba a daina yi mar azaba ba. Na barki nan suna na Jamil MJ ne, zan so kisa zance na are ki gaggane, in dai ka so aka ki ka kamar jarabta ne, duka haƙuri tabbas ƙarshen sariba ne. Ita zuciya mai santa kawai take aune, in babu shi nutsuwa ba za ta samu ba. Da nake miki daga Allah ne, ban so ba da barki mai sona. Sarauniya TV, tashar al'umma.